taka da niyan Allah ya mallaka miki shi. Ƙara takawa. Jama'a, assalamu alaikum. Ina son yau ni da ku wani bidiyo ne za mu kalla mai mahimmanci, amma in son samu ne musamman mutumin da yake shirin ƙara aure ko kuma bai yi aure ba yake da niyya. So abinda nake so mu gane a nan wajen shine mu kula da wannan abu. Kada kai ma aka taje ta faru da kai. Kun gane? Ba tare da ɓata lokaci ba, kada kuma na cika ku da surutu, mu je zuwa ga cikin bidiyon. Bayan wannan sai mu zo mu bayani. Taka da niyan Allah ya mallaka miki shi. Ƙara takawa. Ƙara. Ya isa. Aiki ga mai kare ta. Taka da niyan Allah ya mallaka miki shi. Ƙara takawa. To kun ji fa? Ƙara. Wato wai wannan kwan Ya isa. yanzu dai an fasa kwai. Zuciyar shi ne aka fasa? Ƙwaƙwalwar shi ce aka fasa? Tunanin shi ne aka fasa? Menene aka fasa? Sai Allah, sai su masu yin wannan bakin al'amari. To abinda nake son mu gane a nan wajen shine, wato idan za ka yi aure ka nemi mace wacce ta kasance ba ta da aiki sai riko da abin da ya shafi ɓangaren sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da tsatsiya, ba mai yawon bori ba. So yanzu dai kun ga yanzu wannan ta zo gidan boka, don ba za a ce malayo, ta zo gidan boka an rotse shi. An rotse ko wanda ta aura ne ko wanda za ta aura ne, oho, an rotse shi. So yana da muhimmanci ku gane wannan. Sannan kuma abu mafi muhimmanci shine, wanda ya fi kowanne, shine riko da ainihin addu'o'i na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tare da yin su musamman aka zo kwanciya. Kun ga wannan gurin shine gaba mafi nauyi, mafi girma. Wato idan juninka kwanciya bargazai baka addu'a, so a wannan lokacin ne da kowane karan tsafi aka yi, da kowane irin abu aka yi, zai kama ka. Saboda wannan lokacin shine lokacin da shaidanu suke didima. Saboda haka a yi riko da addu'o'i. In baka iya ba, ka je gurin malamai su koya maka. Akwai addu'o'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin karantar, wanda idan aka zo kwanciya. Saboda haka a dage dai, kuma shayin yawa ai. Saboda kun ga irin wannan mata, wallahi tallahi da ka aure su, uksun billah, wanda ka mutu a tuzuru baka taɓa yin aure ba. So ba su da wani aiki in ba ruguza rayuwarka ba su da wani aiki sai ruguza rayuwanka. So kada a manta da Allah, a yi mana share, a kuma yi mana like, sannan a yi mana comment. Hakan zai nuna cewar kun ji daɗin wannan bidiyo. Ma'assalam, a huta lafiya.